Ko kun san me iskar oxygen ta ƙunsa a kimiyyance? Oxygen iska ce da muke shaƙa wadda ba ma rayuwa sai tare da ita. Binciken masana ya tabbatar da cewa ana shaƙar iskar oxygen 10 miliyan 100 a kowace shekara a faɗin duniya. Oxygen sinadarin iska ce da ke da alama ko kuma tambarin O a jadawalin sinadarai, wato periodic table. Tana kuma matsayin lamba ta 8 a jerin sinadaran da ke kan tsarin jadawalin. Tana da nauyin atomic miliyan 15,900,994. Oxygen tana da muhimmanci sosai domin ita ce iska a ɓangaren hanyoyin numfashi na yawancin halittu masu rai. Ita ce mafi yawan sinadarai a doron ƙasa baki ɗaya. Iskar oxygen wadda bata haɗe ba tana wanzuwa a cikin nau'ikan ƙwayoyin diatomic O2, amma kuma tana wanzuwa a cikin sigar triatomic O3 mai suna ozone. Duk lokacin da muka shaƙi iskar oxygen, wani kaso daga cikinta yakan koma carbon dioxide a lokacin da muke fitar da numfashi. Wannan iskar ce ke bamu rayuwa tare da ƙarfafa lafiyar zuciya, ƙwaƙwalwa da kuma ƙwayoyin jini. Sai dai akwai abubuwan da ke gurɓata wannan iska, waɗanda suka haɗar da hayaƙin mota, ƙone shara ko kuma daji, shan taba sigari, dattin masana'antu. Shin muna kiyaye iskar da muke shaƙa ta hanyar kare muhalli daga gurɓacewa? Me za mu iya yi domin rage gurɓatar iska a muhallinmu? Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.